Wannan mutumin dai da kuka ga aka rike shi a wando a pastor ne a Edo State, a yanda yake mu'amala da matan da suke cocinsa, watan mu'amalan ma na zinace-zinace ko kuma in ce kwanciya da su. A yanda a cikin matan da yake kwanta da su akwai ɗaya wanda ta yi aure, wanda shi ne ya ɗaura musu aure kuma har ya sawa auren albarka, kuma yanzu har da ita tana ɗaya daga cikin wanda aka kama shi da ita yana lalata da ita. To Allah dai ya kyauta. Mu kalli bidiyon tare. Then a choir